duka a ihya'us sunna mujaddadi ya kawo ma'anar bid'a din a addini. Shi kuma Malam Zarruq yace a littafin shi Umdatul Murid Sadiq yace wa haqiqatul bid'ati shar'an, kaji ko yace haqiqanin bid'a a shari'a, ka lura ba bid'a ba a al'ada, ba bid'a ba a mu'amala. Don haka mu rinka lura da wannan, da zarar ana magana bid'a da a addini, malami ya suka ne yana ta wani kaza, ai mota ai kaza, ku buga mai waya ka ce Allah ji kan malam maulidi muna tambaya tukun addini ne ko a ce addini ce to muna magana bid'a addini, ka shiga magana bid'a a mu'amala da al'ada, ka dawo. Mota ba addini bace, makirfon ba addini bane, tufafin sawa ba addini bane, fanka ba addini bace, AC ba addini bane, kaza kaza ba addini bane. Wanga shi son annabi addini ne, to shi ake magana akan shi. A addini me matsayin bid'a? In ya kama kaza ce to saurara ka jiya, ka dibi littafin mujaddadi Shehu Usmanu dan Fodiyo. Shi Ahmadu Zarruq yace to wa haqiqatul bid'ati sai ce maka shar'an, haqiqanin bid'a a shari'a ihdasu amrin fiddini, shine kirkiro na abu ami, ka gani fiddini a addini ba fil mu'amala ba. Yace yushbihu an yakuna min, yana son yayi kama da addini amma wa laysa minhu, ba cikin addini. Yace kuma sawa'un akana bi sura am bil haqiqa, dada wannan aikin da aka kirkiro a addini an kawo shi ne a surance ko kuma a haƙiƙanin al'amari a zahiri ana gani nai, duka dai ya zama bid'a. In dai aiki ne na addini kace za a yi a samu lada, za a samu yarda Allah, za a samu aljanna, za a samu kariya daga wuta, to kaji wannan bid'a ne. Sai malam ya ce maka dada ko ta wanda bangare, ko a gehen sura ne ko a aiki, kamar ka ce malam, sai malam ya ce maka li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kullu muhdathatin bid'a, yace don manzon Allah ya ce duk sabon abu, duk kirkirarren abu, duk fararren abu a addini bid'a ne, kuma wa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a, dukkan bid'a bata ce. A ruwayar Tirmidhi yace wa kullu dalalatin finnar, dukkanin bata kuma karshen ta wuta. Ka gani a ihya'us sunna ta mujaddadi Shehu Usmanu dan Fodiyo, kaga abinda ake magana albid'atu fi shar'i shine haramun, ba albid'atu fil mu'amalat ba. Bid'a a mu'amala ba haramun ba. Kuma ko mota da jirgin sama da keke da menene da kuke cewa bid'a, malan ƙarya kake yi, shi ma ba bid'a bane. A Qur'ani Allah ya tabbatar da su din ma za su zo daga baya, ƙarya kake yi. Don Allah ya faɗa, ya ce muna da su alfadari da su doki da menene, yace duka don mu hau litarkabu wazina, don ku hau kuma ku yi ado. Sai yace amma kuma daga wa yakhluqu ma la ta'lamun, Allah yace nan zuwa gaba ni Allah zan halicce wasu ababen hawa da ado da kawo inda yake ku na yanzu ba ku san shi ba. Ka gani to yamma an sake ma don a ji daɗin musun, Allah ya ce zai halarci yanzu. Kaga ai da raƙumi da doki da jaki da alfadari can da su ake hawa, ba jirgin sama, ba mota, ba jirgin ruwa, ba na ƙasa, ba kaza. Da Allah ya lissafo su ce don hawa kuma a yi kawa, ya ce kuma zan halicci ababen hawan da ado da kawo inda ba ku sani. To sai ga jirgin sama, ga mota, ga jirgin ruwa, ga jirgin ƙasa, ga keke, ga mashin, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To ko anan ka biyo ba za ka fita. A Qur'anin ma Allah ya ce zai halicci abin da ba sani. To bale ma wa'annan kaga su ba addini bane. Don ka shiga mota yanzu ka ta yi dange, wani ya taka ƙasa ba to wanda ya shiga mota ka yana da lada 100, amma wanda ya ta dange ƙasa lada 10. Shiga mota ka ta yi ba wannan addini ba. Da wanda ya ta cikin mota da wanda ya ta da mashin da keke da jaki, shi hawa wannan ba addini bane. Ya danganci mu'amala ce, rayuwarka, abin da kake da hali kuma abin da yi ma sauki. Ba a cewa duk wanda ya salla masallacin da adda fanka to lada 20, masallacin hwaihwai da tagogi ɗaya ba fanka lada 10, inda adda AC lada 100, don da fankar da AC da kaza su bai ba da bane. Don haka da wanda ya yi sallah a masallaci da adda AC da komi, da wanda masallacinsu ƙasa ce an kasa duwatsu an ka zagaye shi an masallacinsu a unguwarsu, lada ku guda ta jam'i lada 27. Saboda da carpet da tiles da daɓe da fanka da mai su duk ba addini bane, ba ibada bane ake cewa tunda an hada su a masallaci za a ƙara samun lada. A wasu abubuwan ci gaba ne na zamani da za a samu natsuwa da sukuni a yi ibada.